akwai hanya daban-daban a yanda mutane suke ta samun kuɗi a kasuwan cryptocurrency. Duk ita kasuwan crypto yadda kuka san a ce kasuwa ne, normal kasuwa da kuke shiga kasuwa, maybe kun shiga kasuwa yau kun ga mai sayar da doya, kun ga mai sayar da takalmi, kun ga mai sayar da manja, kun ga to haka ita ma kasuwan crypto take, like ba wai abu guda ɗaya bane, akwai bangare daban-daban, abubuwa da yawa da ake yi a cikin kasuwanci. So ya danganta da wanda kai ka sa kanka a ciki, amma mafi akasari na tabbata mutane sun fi sa kansu a cikin harkar trading da kuma maybe su siya coin idan ta tashi su saida, in ta yi kasa su siya. To yawanci abin da ta dan fi popular kenan a irin kasuwan cryptocurrency. A wannan bidiyon zan nuna muku yanda za ku fara earning kuɗi daga cikin kasuwan cryptocurrency ba tare da kun je kun trading ba, ba tare da maybe kun je kun danganta kanku cewa maybe sai kun koyi yadda ake trading ba. Like akwai kasuwanci daban-daban yadda na muku bayan daga baya cewa kamar kasuwa ne da kuka saba zuwa, like akwai abubuwa da dama wanda za ku iya samun kuɗi a ciki wanda ba tare da sai kun ma je kun fara magana trading ba. Ko saboda na tabbata ita trading ita ce wanda ta fi suna, like ita ce a mutane suka fi, amma ban da shi akwai abubuwa da yawa da mutane suke yi sosai sosai. Like akwai abin da ke cewa staking. Number one shine staking. Ita staking zaka iya sa kuɗin ka, like yadda ka san kai fixed deposit, kai fixed deposit a banki naka, normal banki naka da kake amfani da shi, irin ba za ka taba kuɗin ba, like za ka ba kuɗin intact, like ka bar shi a cikin sai lokacin maybe time din da ka so, in maybe 1 month ka sa ko 2 months, duka ya danganta da yadda ka sa shi. To wannan da ka zo cire kuɗin ka, za ka cire kuɗin ka da riba. Sannan kuma na biyu akwai abin da ke cewa mining. Like mining mun san cewa mutane da yawa mun san me ake nufi da mining. Na ce mining na san ba sai mun tsaya muna dogon turanci akan shi ba. Mining ita ma hanya ce wanda ake samun kuɗi sosai sosai, like mutane suna samun kuɗi ko baka sa ko sisin ka ba, za ka samu kuɗi sosai sosai a mining. Sannan kuma na uku akwai abin da ake cewa like investing. Za ka iya zuwa maybe ka samu kuɗin ka, maybe a ce ka invest a wani particular coin, maybe idan coin ta tashi zuwa maybe a ce wata ɗaya, wata biyu, wata uku, ita ma nan take za ka iya samun kuɗin ka, like you can cash out, za ka iya samun kuɗi a ciki in ka investing like a cikin coin. Shine za mu ji mutane suna yawan magana cewa mutane suna investing kuɗin su like maybe a cikin wasu coins wanda maybe suna tunanin zai tashi nan da irin gaba, ko irin maybe nan da wata ɗaya, wata biyu, ko irin shekara ɗaya haka. So abin da ake nufi da investment kenan. Sannan kuma na hudu akwai abin da ake cewa trading. Like mun san cewa yes, trading abu ne, ita ma common abu ne wanda in muka ce trading, like mutane suna tunanin kamar ita ce kaɗai ma ake a cryptocurrency. Like ita ma trading abu ne wanda za ku samu kuɗi sosai a trading. Like ina da muku bayani, like akwai spot wallet wanda za ku yi kasuwancin da spot trading ba asara. Ita wannan like zero risk, ba ruwanku da wani maybe asara, sai dai maybe akwai abin da ke cewa irin maybe floating loss, shine ku za ku dinga encountering. To wasu kuma trade din kuma ta kashi daban-daban, like akwai futures, akwai sports. Do na muku bayani a bidiyon mu na baya, differences na ku na musu bayani shi. So ita ma trade ana samun kuɗi sosai sosai a ciki. So sannan kuma na biyar akwai abin da ke cewa lending. Like lending za ka yi arar da kuɗin ka, maybe kana da kuɗi yanzu na haka, ko ba ka san ka yi trading, ko ba ka shiga wani da shi, za ka yi arar da kuɗin ka, like za ka yi barin shi a wani wallet ɗinka, maybe za ka arar da shi, in ka lending na shi maybe zuwa wata ɗaya, wata biyu, shi ma ɗin za ka ga cewa maybe an zo an kawo ma da riba, like an dawo ma da riba like sosai sosai. Wanda so akwai investment da yawa wanda ba zan iya list din sa nan ba gaba ɗaya, suna nan da yawa, ya danganta. Sai sa abin da nake yawan ga mutane shi ne mu je mu samu ilimin nan. Muka samu ilimin nan za mu san okay wanne ne kamata mu saka mu a ciki, like wanne ne kamata mu focus, saboda ba ka yin komai gaba ɗaya ba. Duk wanda wayan ga abun gada na kira ma ni bai wuce guda biyu ko guda uku nake ba a cikin su, ba ni bane ka iya. Amma like once ka samu ilimin to na tabbata da kanka za ka yi cewa okay fine, ga abin da nake son ina, maybe in trading za ka yi, idan investment za ka yi, idan maybe affiliate program za ka yi, idan maybe airdrop za ka dinga bi, like idan akwai abubuwa da dama wanda da yawa za ka dinga bi. Sai sa nake gaya muku mu je mu nemi ilimin nan, like let's get the knowledge. In ka samu ilimin nan za ka samu sauƙin lamari like a harkar crypto. Ko da baka iya trading ba, ka gane za ka riga ka san cewa yes ga inda na dosa na, like ga inda muka so ke tafiya. Amma wasu sanar da yawa na tabbata ba su ma san me ake nufi da crypto ba. Da crypto ba abu guda ɗaya bane, ina ƙara maimaita muku, abu ne wanda ta bunƙasa tana da yawa sosai. Ita harkar financial market ina gaba ɗaya, like nan bangare kaɗan na zo muku like kamar irin tana harkar crypto. Like akwai bangare da yawa, like irin su harkar su forex trading, akwai irin su volatility index, like akwai irin su daily, akwai irin su binary option, like akwai stocks, akwai commodities, like sanan da yawa wanda ya kamata a ce mu je mu san me ya kasuwanci ne suke tafiya. Kar ka je ka ce za ka faɗa cikin kasuwan, like saboda na gaya maka cewa ana samun maybe dala 50 ko rana, ko maybe dala 100, kuma maybe ma fiye da haka. Like ina buƙatar ka nemi ilimin nan. In ka nemi ilimin nan na tabbata cewa you are going to get everything right. Like that kuma a ce maybe ka tura kuɗi daga wallet kaza zuwa wallet kaza, if care is not taken, in baka mai da hankali ka da kyau ba, kana mistake ɗaya, you can lose the money, like za ka yi rasa kuɗin nan. Yasa nake yawan magana cewa irin akwai da abubuwa da yawa da ya kamata ce ka nemi ilimi akan shi, like ilimi da ake sayan dala, ne da za ka yi transfer kuɗi from wallet to wallet. Like akwai fice abubuwan da ya kamata ce ka fara sani su tukuna kafin ka ma fara magana cewa kai kana son ka sa kuɗin ka cikin wannan kasuwan harkar. So na tabbata cewa with this knowledge, in ka samu wannan knowledge, like in Allah ya yarda komai zai zo maka da sauki, like komai zai zo maka da sauki ba tare da ka sha wata wahala ba. Allah ya samu dace.